Jerin jihohin da suka fi yawan karuwai a Najeriya. Najeriya ƙasa ce da ke da girma sannan ta tara kowane kalar mutane kamar yadda ta tara yaruka kala-kala da ƙabilu mabambanta. A yau cikin shirin namu na zagaye duniya za mu tsaya ne a cikin ƙasar Najeriya sannan mu kawo muku jerin wasu jihohi da suka fi yawan karuwai da kuma mata masu zaman kansu. Amma kafin mu je ga asalin cikin shirin muna so idan wannan shigowarka ce ta farko wannan fejin ka duba sama za ka ga inda aka rubuta follow ka danna mana domin kai following ɗinmu. Wannan zai ba da dama duk abin da muka ɗora kana gani a kowane lokacin. Sannan ka duba gefe akwai inda aka rubuta like ka danna mana. Mun gode. Kamar yadda kuka sani cikin Najeriya akwai jihohi masu yawa kuma kusan kowace jihar akwai abin da suka fi ƙwarewa a kai. Wasu noma, wasu kiwo, wasu harkar kasuwanci, wasu kuma dai ga su nan ba za a ce ga abin da suka iya ba. To yau jerin jihohin da suka fi yawan karuwai za mu kawo muku don haka ga su kamar haka. Jihar Lagos ita ce jiha ta farko wanda ta fi tarin karuwai da kuma masu zaman banza ko kuma mata masu zaman kansu. Sannan sai jihar Edo wanda ita ce jiha ta biyu wanda take da tarin mata masu zaman kansu ko kuma a ce karuwai a taƙaice. Sannan sai birnin tarayya Abuja wanda shine na uku cikin jerin guraren da suka fi tarin karuwai da kuma mata masu zaman kansu. Sannan sai jihar Enugu wanda ita ce ta zo ta huɗu a cikin jerin gurare a Najeriya wanda suke tara karuwai da kuma mata masu zaman kansu. Sannan sai jihar Ogun wanda ita ce ta gaba a cikin jerin jihohin da suke da mata masu zaman banza ko kuma karuwai. Sai jihar Delta, sannan sai jihar Kaduna. Waɗannan su ne jerin guraren da suka fi ko'ina yawan karuwai a Najeriya, domin a nan karuwai suke baza hajarsu domin su sayar. Za ku gan su reras a kan tituna suna neman wanda zai ɗauke su. To jama'a, a nan shirin namu na wannan lokacin zai dakata. Ku dai ku biyo mu domin samun sabbin shirye-shirye. Mun gode.